Professionals, and as well, captain of India's Sunday program, and this week will not be an exception. Today, I'm really privileged to have a very important personality, a man I personally have a very high level of respect for, and I refer to him as an icon of hope, a man of standing qualities with monumental accomplishments. Rano Nigeria Limited, a wholly indigenous limited liability company specializing majorly on petroleum products, has established itself as a major player in the downstream operations of the Nigerian petroleum industry. At the helm of affairs is the chairman of AA Rano Nigeria Limited, Alhaji Awalu Abdullahi Rano, humble, hardworking, and soft-spoken. He explains how he started the oil and gas business right from the scratch. Nini Alhaji Awalu Abdullahi Rano. Nini kuma chairman Rano Oil and Gas Nigeria Limited. Nini chairman Rano Foundation now. Rano ya fara ne daga Saida Kananzir a Jaka. Na gama da Kananzir zuwa HEO. Na zo na fara petroleum business. Na fara petroleum business na fara da gina fuel station guda daya wanda a yanzu muna da fuel station all over the country. Muna da shi south south east the north east the south is the kuma any north. Yanzu ba mu fara crude oil business ba. Now dey muna gina depot a Lagos, Ijibo. So in Mungama, you are next time come see me. Today, AA Rano has several outlets in Nigeria with subsidiaries that include Rano Oil and Gas Limited, AA Rano Transport Limited, AA Rano Construction Company Limited, AA Rano Farms Limited, Dankano Oil and Chemicals, amongst others. Zami Okalan Sam import permit. Daga nan Nigeria mu dauko shi daga Niger tunda shi suna da shi da yawa kuma ba su da consuming din sa mai yawa to in Allah da daga nan zuwa wata uku za mu kawo shi za kuma mu sauke fried din sa dan din nayi na rafa gidajen mai na gaba daya Abuja Kano Lagos Wari Benin Kaduna duka nayi zan sa tankuna sai da gas din wanda ko mai 5 cylinder 5 liters da sauran su za mu dinga bashi to daga wannan ne mutane za su samu sauki in ana sai musu kamar naira 200 za mu dawo da shi kamar naira 150 ko kasa da haka insha Allah tunda za mu iya bakin kokarin mu ba ribar lalle muke so ba za mu dai mu ga mutane sun samu saukin wannan abun har kuma mutane su waye amma daina amfani da itace sosai. Amidst the fuel hike situation in the country, AA Rano filling stations around Nigeria still sell fuel at the government approved price. Muna iya bakin kokari saboda yau da kullum. Tun kamun a zo wahalar mai da mamu an san masananu ne. Duk wanda ya kawo mai Nigeria yana neman AA Rano ta zo ta sayar.
to dole ka dan yi mana sauki mu dauko mu zo mu raba dan dai a rage wannan tension din dan haka wahalan man nan ta Kano ma in Allah da da Kano da sauran gurare daban-daban in Allah da nan da karamin lokaci za a kawo karshen ta domin yanzu naga gwamnati ta shigo da mai da yawa dan scarcity ya kare to mu kuma muna ta kokarin tura motoci su dauko su zo su raba dan a ga wannan scarcity ya kare da haka muna ta bakin kokarin mu hada karfi da kuma bai gwamnati goyen baya dan scarcity ba abu ne mai dadi ba yakan bata sunan makitoci da masu sana'ar mai da gwamnati gaba daya to amma tunda gwamnati ta yi kokari ta kawo mai to mu kuma za mu yi kokarin dauko shi mu daldaba shi inda in Allah da nan da sati daya ko kwana biyar zaka ga scarcity mai ya zo karshe shawara ta akan gwamnati alal hakika abinda take na shekarun nan yayi daidai domin ba tsaya an yi balagada irin ta last year ba ta baya yanzu ana gyara abubuwan a hankali shi yasa mutane wani sa'in za su ga yau ana queue gobe akwai mai idan aka bar abin ya zama kamar ba ya raba ba to gwamnati za ta yi wawar asara amma yanzu ana tacewa a hankali ana dawowa da masu harkar su to kaga wannan gwamnati anan ta dauko layi na gyara ba kamar da ba da muka zo muka yi harkar mu muna da gidajen mai amma sai ka zo ka sayi mai a hannun wanda bai da gidan mai bai da depot ba ma harkar sa bace amma yanzu hakika ana dawowa kan site to kaga wannan shi zai taimaka su masu sana'ar makitoci ya zama sun haulai ita gwamnati kuma ta san da wa take yin mu'amalar to wannan alal hakika gyara ne kuma hakan ya kamata a ba dore kuma na ba da shawara a yi kokarin wadatawa talakawa da kananzir da kuma man diesel da zamu je mu dinga dauko wannan mai muna raba domin yanzu diesel din shi kansa ya fara zama wahala tunda ba wani refinery da zaka je ka same shi ka saya ka dauka kuma importation din sai yanzu yana da wahala to da haka gwamnati idan ta duba wannan za a iya samun gyara. With diligence and hard work, Alhaji Rano has built AA Rano Nigeria Limited into a huge business empire, not leaving out his philanthropic gestures through the establishment of the AA Rano Foundation, geared at supporting education to the less privileged in the society. Duk gaba daya mu newa mutanen Kano da sauran news fatan alheri da kuma neman mutane iri-irin mu masu sana'a da su zo su taimakawa community mu da youth da sauran mutane inda zamu da samun karin ci gaban al'umman mu wannan sana'o'i da muke so mu kafa muna so ne mu dinga ragewa gwamnatin jaha da ta tarayya nauyin masu zaman banza wanda sun gama karatu kuma ba aikin yi yanzu misali kamar a gidajen maina na Abuja akwai guda ɗaya da na bude sai da na dauki yaro a Abuja guda 50 aiki ɗayan ma na dauki 40 ɗaya na dauki 45 ɗaya na dauki mutum 35 ɗaya na dauki mutum 47 to idan ka hada nan kawai a wannan jahar cikin garin Abuja na ɗaya ba kallon mutum 300 aiki a wannan gurin to idan nazo kuma na fara sai da wannan gas zan rabawa mutane yan kananan tankoki da kuma kowanne pompo za mu sa mutane uku wanda za su masu ilimi wanda za su dinga zuba mutane dan ai service din su to wannan a gani na mun ragewa mutane zaman banza kuma mun dada taimakon gwamnati illa iyaka ita gwamnati kuma ta duba ta ga inda za ta taimaka mana dan mu samu wannan sana'ar tamu ta yi nisa saboda yanzu muna da kalubale da yawa mun gina gidajen mai da yawan gaske amma zaka ga ba ma iya service din su ya saboda wani sa'in ana samun karancin mai wani sa'in da sauran matsaloli da yawa
to idan gwamnati ta shigo ta taimaka mana za mu daɗa.